to ala ayi halin shigowar annabi garin Madina wani abu ne wanda zamu iya cewa farin ciki ne wanda ba a taɓa yin sa ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo Madina yana da shekara 53. Ahmad kenan ya shigo a siffarsa ta Ahmadu ranar Litinin, zamu iya cewa dab da azhar. Amma da ya shigo Madina ba cikin Madina ya fara shigowa ba, ya sauka a wani yanki ana kiransa nan kudancin Madina ne. Kafin ka je cikin garin Madina kamar za a iya kiran wajen mil 2 yawa, a wata unguwa ta ana kiranta Banu Salim. Wata unguwa ce ta Banu Salim bin Auf, sunan unguwar kenan. Unguwar sunanta Banu Salim bin Auf, amma me a unguwar akwai wani bawan Allah ana kiransa Kulthum. Na san zaki ji abun bambara kai na mijin sunan Hajara ko nan aka ce Kulthum sai aka kawo mace ne ko shi wannan bawan Allah ana kiransa Kulthum bin Hadani. Kulthum bin Hadani shine mutumin da ya fara tarban Annabi alaihi salatu wassalam a nan unguwar Quba. Annabi alaihi salatu wassalam ya samu kamar sati daya ko kuma kwana 4 a nan Quba. A nan ne ya fara yin sallar juma'a ta riske shi, a nan ne ya fara yin huduba, a nan ne ya fara assasa masallaci wanda Allah ya ce wannan masallacin shine na farko wanda aka fara kirkiransa akan tsoron Allah. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya rayu a Quba a gidan wannan bawan Allah na mai suna Kulthum kenan bin Hadami, shikenan yan Madina sai suka ji labarin ai annabi ya iso Madina, amma kuma me ya tsaya a Quba. Sai suka ringa sanarwa ko ina annabin da muke jira gashi nan ya iso, ashe ya tsaya ne a Quba. To dan haka sai suka shirya fareti na musamman. Ina irin shugaban zai zo kiga an shirya abubuwa ai duka a wajen yan Madina aka yi, duk kofin yan Madina ake. To sai suka shirya tarba ta musamman, tarbar da ba a taɓa yi wa wani ba. Kuma duk wanda ke ga an tarbe shi ana farin ciki a wajen yan Madina aka yi wannan tarba. Ranar Litinin kamar yadda na faɗa muke shigo cikin garin Quba, kuma 8 ga watan Rabiul Awwal. 8 ga watan Rabiul Awwal. So yan Madina sun kasance dare da rana suna jiran karasowarsa cikin Yasriba, kamar yadda da garin suna Yasriba kafin annabi ya shigo, saboda kai kasancewar annabi ce garin ya zama Madina Munawwara bi nurihi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan Quba annabi alaihi salatu wasallam sai ya hau taguwarsa mai suna Qaswa. Ita wannan taguwa Qaswa tana da tarihi sosai. Annabi da ita ya hau ya tafi yayi sulhun Hudaybiya, annabi da ita ya hau ya tafi yayi yakin Badar, annabi da ita ya hau ya zo yayi hijira, annabi da ita ya hau ya je yayi fatahu Makkah, sannan kuma annabi da ita ya hau ya zo yayi hajjatul wada. Masha Allah. Tana da tarihi ita wannan Qaswa da ya shigo Madina da ita. To dan haka taguwa ce malama akila mai hankali, duk wani abu da kika san dan adam yana yi wata kilma ta fi shi hankali. Sahabiya ce tunda annabi ya hauta kuma ta taimaki annabi. To wannan Qaswa tana da tarihi sosai kamar yadda na faɗa miki. To ita annabi alaihi salatu wasallam ya hau da shigo cikin garin Madina. Yan Madina sun shirya suna tunanin ta idan annabi zai fito, wannan ya kalli can wannan ya kalli can. Can sai aga annabi ya fito daga kudancin Madina. Shine Quba kenan, ita a kudancin Madina take. Yan gari suka tarbo shi, suka hango shi, to suna hango shi sai aka fara farin ciki. Suna rera kasidan nan mashhuriya qala al-badr alaina min thaniyati huda wajaba shukr alaina ma da alina ayyuhal mab'uth fina jita bil amri wada jita sharaful madina marhaban ya khairala. Suna farin ciki. Babu wanda bai fito tarban annabi ba a Madina sai Yahudawa su kaɗai. Su kuma Yahudawa sun zo ne dama suna neman mukami irin na annabi alaihi salatu wassalam. To kin ga kuma an ce masa ga annabin ya zo, dole su ringa adawa da shi saboda sun zo Madina ne, saboda an sun ji labari an ce za a aiko annabi yawwa inda zai zo, sai suka zo Yasriba suka zo suka zauna a nan. To su kaɗai ne ba su fito ba saboda su za su yi adawa da annabi ko kuma suna adawa da annabi. Kowa ya fito tarba annabi alaihi salatu wassalam. To kin san aka ce bako mai girma ya zo, ko ke zaki so a ce a gidan ke sauka, wannan yazo ya ce ya rasulullahi a gidana aka sauka, wannan yazo, to sai abin ya so ya zama kamar hayaniya. To shi annabi alaihi salatu wasalam duk inda yake kuma ba a san hayaniya ta yawa ko kuma rigima ko wani abu, sai annabi ya ce a'a ku rabu da taguwa ta Qaswa fa innaha ma'muratan, wahayi ake mata ko ana sanar da ita ga abin da za ta yi, dan haka ta san inda za ta yi ta zama. Shikenan mutanen Madina suka zo, shikenan taguwan nan ita za ta raba garraba. Sai kowa kuma ya koma addu'a, Allah ya sa kofa gidana ta zauna, Allah ya sa ka ba. Taguwan nan tana tafiya sai aga tayi kwana tayi can wani yanki. Shi wannan yanki wata unguwa ce ta wani babban bawan Allah ana kiransa Abu Ayyub al-Ansari. Sai ta yi wannan hanyar tana tafiya ba ta tsaya a ko ina ba, tana zuwa dab daidai kofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, kawai sai ta kwanta
su zaɓi a wajen kawai sai ihu, mutanen gidan suka dinga farin ciki, jama'ar garin suna taya shi murna saboda duk wanda wannan alkhairin ya zo masa dole ya murna ya farin ciki. Akwai wani abu da ya faru a ranar, tsoho ne amma saboda farin ciki har sai da ya rawa, saboda me abu ne wanda kowa yake so ya kasance, sai gashi kuma abin nan kuma taguwa ce a gaban kowa ta zo kofar gidansa. Ai ko ya shiga gida da gudu, mun yi babban bako a gidana zai sauka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga karamci a wajen mutanen Madina a nan gidan Abu Ayyub al-Ansari, yayi wajen wata 7 domin Annabi alaihi a lokacin bashi da gidan da zai zauna. Amma akwai wani fili na marayu, filin nan na marayu ne. Sai Annabi ya ga wani fili sai ya ce wannan filin nawa, sai aka ce na wasu marayu ne. Sai ya ce to tunda na marayu ne in za su siya mana muna so. Aka kira su, sai na Abubakar ya ce shi zai siya wannan filin. Annabi ya ce shi zai siya filin sa da kansa. Dan haka wasu suka ce sai na Abubakar din ne shi ya biya dinari 12, wasu kuma suka ce Annabi ne sai wannan filin. Ala ayi halin dai Annabi alaihi salatu wassalam ba kwaci yayi ba kuma ya zo yayi shishigi a gaban yawa, sai yayi filin marayu ne, shi mai tausayin marayu ne. Dan haka yace ba zai amfani da wannan wajen ba sai an bashi izini ya siya. Suka sayar masa, yayi kusan wata 7 a gidan Abu Ayyub al-Ansari kafin a gama gini da zai koma. A daidai wannan lokaci yar uwa akwai abubuwan da suka faru lokacin da ake gina masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Kowa da kowa ne, mutanen garin suka fito, wannan yana kwaba ƙasa, wannan yana kawo azarawa da za sa ko duka abin da aka kawo dai taimako a gina gidan da Annabi zai zauna, kowa ya zo. Har sahabbai suka hada baki suna ta kasida, suna godewa Allah da irin nasarar da Allah ya ba su. Sai Annabi ya ji suna kasida, sai Annabi ya ce ka ji ta kasida mai daɗi. Sai Annabi ya tsomo bakin sa a cikin kasida, sai yayi wani baitin kuma sai kasance kamar shi ne ya zama amshi. Dan da ya faɗi wannan maganar sai kasance maganar ita ce suke ta maimaitawa, suke ta maimaita maganar. To kenan abin da nake son nuna miki anan shine ana kasida, ana waƙi Annabi tun zamanin sa, kuma bai hana ba. Gashi nan ma gini ake na inda zai shiga, amma ana kasida, ana godewa Allah, kuma yana taya su, shi ma yana rera kasidar daga ciki. Yana cewa Allahumma la aisha illa aishul akhirah waghfir lil ansari wal muhajira. Ya ubangiji, babu wata rayuwa ta duniya in ba rayuwar lahira ba. Allah ka gafarta wa mutanen Madina Ansari da kuma mutanen Makka da suka yi hijira suka biyo ni. Kasidar kenan da aka dinga yi, Annabi yana faɗa, su ma suna faɗa. Wannan shine abin da ya faru. Aka gama gini, bayan an gama gini Annabi ya tare a cikin gidansa. Wannan a gurguje shine abin da ya faru a Madina kenan. To alhamdulillah, a takaice abin da ya faru na daga cikin tarihin hijira. Yanzu za mu tsallaka gaba ta gaba. Za mu so mu ji menene dalilin da yasa aka assasa mai da kalanda ta hijira kan hijira, tunda da lissafin kamar ba da hijira ake amfani ba. Daga baya kamar yadda muka ji malamai sun faɗa a tarihi, sai daga baya aka mai da kalandar musulunci ta koma ake amfani da shi da hijira.